Shamsu ɗan iya jarumi ne a masana'antar fim ɗin Hausa kuma fitaccen jarumi. Ya fara da hawa waƙoƙi ne, daga baya ya yi fice a fim. Shahararren ɗan wasan Hausa ne. Ya fara fim da daɗewa, daga baya ne nasararsa da ɗaukaka ta zo masa. Sarki Ali Nuhu ya tallafa masa sosai wajen ganin ya taka lemar arziki. Na rasa hankali na ya bar ni. Karki manta da ni fim ne wanda Sarki Ali Nuhu ya ba wa Shamsu ɗan iya horo sosai, sai dai horon ba shi kaɗai ya shafa ba, har da jaruma Maryam But da jaruma Maryam Yahaya. Sunana Shamsiya Shama, ku ci gaba da kasancewa da ni a duniyar taurari daga tashar Shugaba TV. Ku kasance da Shugaba TV domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.